idan mutane na maganan wai Allah ya ba su aljannatul firdaus, ina ganin ba su san wane ne annabi Muhammadu ba. Ahmadu Aminu sallallahu alaihi wasallama dan Abdullahi gatan Allah, wanda sunan shi yana cikin al'arshi tun ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa ba komi, ba a yi aljanna ba, ba a yi mala'iku ba a yi komi ba, yana farfajiyan Allah Muhammadar Rasulullahi. Khalifa, magana annabi Muhammadu ba a cewa mu yi a hankali, saboda shi ya ba hankali ya zama mai hankali Muhammadar Rasulullahi. Shi yake yasa hankali ya zama mai hankali, ha hankali ya san natsuwan shi annabi Muhammadu. Kai Khalifa, wallahi summa tallahi, da zan shiga aljanna ban ga sunan dan Amina ba, da aljanna ya zama fankun mankishi, empty, ba komi ciki, kaman gora ne wanda kake bukatan ruwa, she a tsiyaya ruwan nan a baka empty gora. Idan aljanna ba don dan Amina bane, da aljanna ba aljanna bane Muhammadar Rasulullahi. Kai bari ka ji kanshi da kowane abin da ni'ima aljanna da ke ciki, ba komi aljanna ke so ba Muhammadar Rasulullahi. Kai yau zaka ji aljanna kayan shi ne, kayan iyayen shi ne, gadon shi ne. Duk wanda yake da wannan abu shi ya sani, bai san annabi Muhammadu bane. Wallahi aljanna da kanta, inda ba a yi annabi Muhammadu ba, da aljannan ba ta da daraja. Da ba a yi annabi Muhammadu ba, da aljanna aikin banza ne. Da ba a yi annabi Muhammadu ba, da ba sunan aljanna. Da ba a yi annabi Muhammadu ba, ba sallah. Da ba a yi annabi Muhammadu ba, ba Qur'ani. Kai bari ka ji, a cikin ni'imar annabi Muhammadu, Qur'ani kawai shi zai iya tsaya cikin duniya, aka ba mu Qur'ani. Da Allah zai sauko muna da wane ne annabi Muhammadu, in ka ce Muhammadar Rasulullahi, ƙasa da bisa ya gama da wuta, ya zama kaman toka, ya zama kaman ba a exit ba. In ka ce annabi Muhammadu, da kasa ya rike jama'a ku sha video ya tarwatse, ya zama ba in ka ce annabi Muhammadu, Allah ya ɓoye sirrin annabi Muhammadu ne. To kai bari ka ji, duk sahabban da suka zauna da annabi Muhammadu kaman fatalwa kawai suke tare da shi, amma haƙiƙanin annabi Muhammadu ba su gani ba. Wallahi ido bai ganin annabi Muhammadu, wallahi hankali ba ta kama darajar annabi Muhammadu, wallahi sahabban da suka zama da annabi Muhammadu an ɓoye daraja ne kawai, suka zama da kaman misali inuwa, amma da za a nuna musu ainihin siffar annabi Muhammadu, babu wani mahaluki, babu wani ba annabe, babu wani sahabi, babu wani Abubakar Siddiq ko Umar ko Usman ko Ali ko su Hamza da za su iya su ga manzon Allah. Ido bai iya ga manzon Allah, hankali bai iya kama darajar manzon Allah. Kai bari ka ji, haske, fitila, rana, wallahi annabi in ya cire kallin haskensa kamar digon masara, rana ya zama duhu kamar ba a taɓa yin wani duhu ba. Annabi Muhammadu, kai Khalifa, in za ka ɗauko mini batun annabi Muhammadu, ka bari mu aje program musamman, in ba haka na ba, Peace Dawo Media na iya karya ta kan soyayya annabi Muhammadu, na iya tarwasa Peace Dawo Media, na iya tabbata Peace Dawo Media, na iya tabbata kan soyayya annabi Muhammadu. Bari ka ji, batun annabi Muhammadu ana saurara muna. Annabi Muhammadu, a yi hakuri saboda annabi, a saya nan saboda annabi, to naji a saya saboda annabi, ya hakuri ya ni kasa. In ka fasa duniya, in ka fasa Peace Dawo kuma ya rage da rayuwar mutane. A yi hakuri, to nan a saya nan saboda annabi, ya hakuri. Yanzu bari mu yi program, mun ba ka ba kada zo fasa mini Peace Dawo, jama'a kuma su zo, talakawa ba masu wanda ba su da lafiya, in rasa da yi da su. A yi hakuri nan da ya yi hakuri. Jesa don Allah fada a yi hakuri, a saya daga nan. Yanzu maganar da namu da bi mu tambaya ne, an yi da annabi Muhammad jinjina, mun gore. Mun kuma kai Khalifa, shi ya je inda ba haske, shi ya je inda ba tafiya, tun tafiya ba tafiya, shi yayi tafiyan da yafi tafiya annabi Muhammadu. Ya hau sama na ɗaya, ya hau na biyu, ya hau na uku, ya hau na fudu, ya ga annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ba rawani ba komi, ya duka ma Muhammadar Rasulullahi. Ya zarce sama na biyar, ya zarce sama na shida, ya hau na bakwai ga annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salam, ka duba ko cikin sirri, Allahumma aksal hajati bi barakati Adamu wa Nuhu wa Ibrahima wa Musa wa Isa wa Muhammadar Rasulullah. Annabi Ibrahim yana ciki. Annabi Ibrahim ya duka ba rawani ba fulla ba komi, ya duka ma Muhammadar Rasulullah. Jibrilu shi ke tafiya da annabi Muhammadu. Jibrilu ya ce saboda annabi a yankuri a saya daga nan, ya isa yankuri don Allah mai gida, a yankuri mu dai